dan uban ka da ba kai kake sace mun kwana baba wallahi wani bai ne bala wanda kake ba dai ba wani bane kai ne kake mana sata sai mun je ta shi baba kai to da baba sai mun je police sai baba ya ba kai ta ba buga ta mu baba na ce ka tura baba na ce ka baba ina zuwa a cikin gidan nan akwai wanda nake bin 1,500 zan je na ansa ka dage ka inga shi da kyau fa to baba ka inga shi da kyau baba nan gami na bar ta ka kudi a koma gidan da kai kudi 100 na ciki a to ai da gudu za ka tafi ka je ka dauko su kawai alƙur'an ta samu a kawo su wallahi ta samu kai na bagabon yake baba ya mato da ka kudi a can ne ya je ya dauko bagabon amma tabbata ne na makon ka bashi mashin din yadda zai ke saurin dawowa baba